ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo mai ƙayatarwa. Wannan za mu yi bayani ne akan yadda za ka store abubuwanka, za ka ajiye abubuwanka, hotunanka, waƙoƙinka wanda ba za ka taɓa rasa su ba har abada, ko da ka canza waya ko ka sayar da memory ko kuma wani abu da sauransu. So ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin samun yadda za ka yi wannan. Sannan muna roƙo ku dan Allah, in baka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna kalama ƙararrawar sanarwa ta yadda muka ɗora sabon bidiyo zai zo ma cikin wannan notification naka directly. Abu na farko shi ne inda za ka ajiye abubuwanka, hotunanka wanda ko da ka rasa wayanka za ka iya dawowa da su cikin sauƙi. Shi ne bari mu fara wannan bidiyon gadan-gadan. A misali, kamar ka shiga layin photos, ga layin hotuna, idan ka shigo shi, ga misali ga wayan nan, wato wayan nan dai hotuna ne ga su nan dai da sauransu. So a misali, kun ga nan da hotunan suke ko, sai ka ɗauka ɗaya daga cikin wannan hotunan, sai ka danna hannun kakan shi, ka danna hannun kakan shi, sai ka tsaya za ka haɗa mana danna sama wani abu da kusurwa, sai a gefen shi ga wani plus haka, a gefen shi ga wani abu da ya gashi. To abin da za ka yi na farko shi ne za ka danna wannan abu da alaman shi, sai ka danna shi. Idan ka danna kansa zai nuna maka wasu abubuwa kamar haka daban-daban da sunan dai kun gan su, ga WhatsApp, ga wannan, ga wannan, ga wannan. So abin da za ka yi shi ne za ka danna save to drive, ga wani abu kusa da WhatsApp, shi ne za ka danna. In ka danna sa sai ka ɗan jira kaɗan, ka ga ya kauka nan, nan wani. Amma na farko abin da kuka kuma ka yi wannan, ka tabbatar da email naka yana cikin wannan waya. Idan email naka yana cikin wannan waya, idan ka zo wannan kaga direct ya zama maka da suna Hausa Technology Copy. So abin da za ka yi, indai kana son ka save wannan abu ya kasance ba za ka rasa shi ba har abada, sai ka danna save. Ga save na kusa da cancel, sai ka danna shi. Kaga nuna muku wani abu, your file is been uploaded to important. So sai ka koma waje, sai ka zo layin wayan nan, ga wannan dai aka shigo shi layin application naka na wayanka, sai ka ɗan gangara kaɗan, ga wannan ba rubuta mishi drive, ka gan shi gashi kusa da wannan ƙasan abin MTN nan dai, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai koma maka wani abu kamar wannan. Already ka ga folder ga sunan dai da yawa. So sai ka danna important, saboda wancan abin ka ɗora shi a cikin wannan folder ne, ka ga shi nan. To ka ga sunan wannan abin da wannan hoton da ka ɗora ga shi a farko, sunan shi Hausa Technology Copy. Ga shi nuna maka alamun cancel, ga kuma alamun sama. To idan kana so ka ɗora shi inda ba za ka rasa shi har abada ba, sai ka danna alamun sama, wanda arrow da ya sama, sai ka danna kansa. Sai ka ɗan jira kaɗan, ka ga ya hau abin ma account naka na email na drive. Saboda duk lokacin da ka siya wani waya ko kuma ka canza waya ko kuma ka sa, ko kana wani waje ne daban wanda ba waya, an kwamfuta yana nan, immediately da ka connecting data kawai za ka shiga drive. In ka login email naka cikin wannan waya ko kuma kwamfutan, za ka shiga drive. Idan ka shiga drive kawai za ka zo ka duba layin important folder, kawai sai ka clicking nashi. A kan shi nan ka clicking nashi, ga wani dai wani ɗan ɗigo-ɗigo a gefe shi kusa da batir a sama. So shi wannan ɗigon kai za ka danna, in kana so ka download nashi za ka danna wannan ɗigon. Karen ga wasu abubuwa ƙasa ga su nan, kuma ga download ka gan shi. Kawai sai ka danna masa download. A ga nuna maka item will be showing notification, ga shi nan dai, sai ka gani already ya riga ma da ya gama download. Sai ka fita ka je ka duba cikin layin hotunan ka, za ka gan shi sun zama guda biyu, wato da wanda kake da shi da wanda ka download. Ga shi nan dai ka gan su nan, ga wani folder ka ga ka rubuta download. Sai ka shiga folder ɗin, ka gan shi ga shi nan a gefe. So yadda za ka yi kenan. Amma in baka yi mana subscribe ba, ina ƙara tunatar da mu, don Allah ka taimaka ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi mana like, inda hali ka yi mana sharing. Mun gode, sai mun haɗu a sabon bidiyo na gaba.